Ayi aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata. Ayi aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata. Bismillah Ubangijinmu arifin aikinmu da zantuka. Mamallaki mai sarrafa zamani cikin yini da wata satuttuka. Mamallaki ka amince min na yo batu na hajji a wannan baituka. Mamallaki zan baiti bisiri ta wazza'a muku har ɗakin ku babu fargaba. Ayi aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata. da tsira rabbana ga khairu halke madubin duniya. Mamallaki manzan da ya koyar da hajji don kada mu yi ta hajijiya. Mamallaki da iyalai nai da 'yan gidansa har asahabu mazan jiya. Mamallaki dan sun nuna mana riko da annabi ne hanyar zuwa ga cigaba. Ayi aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata. Jama'a manya da kankana maniyanta tafiya haji. Mahajjata da mazanku da mata uwar gida da diyanta da kai miji. mahajjata Hajiya ki ji saƙon da zan isar a gare ki da alhaji. mahajjata Murna za na yi muku da 'yan wasiyoyin da mutum ba zai ki san su ba. ayi aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata. To shi aikin haji yana da girma ba mai gardama. mahajjata Domin rukuni ne cikin rukunan dinin al'umma. mahajjata Duk wanda ya dace ya samu karbabban haji ya gama. mahajjata Aljanna rabbu za ya kai shi ya huta da wuta ba zai shige ta ba. ayi aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata. Ai dan haka nan waɗanda duk ta'ala ya yi wa muwafaƙa mahajjata suka samu kuɗin tiket gami da ƙoto ke ta musabaka. mahajjata Rububin tafiya maka saboda amsa kira na tabaraka. mahajjata Labbaika Allahumma labbaika ba za mu ki amsa duk kiranka ba. ayi aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata. Jama'a duk duniya gabas da yamma da kowace nahiya. mahajjata Kan kyale iyalai da 'yan uwa su nufaci Saudiya. mahajjata Su haye jirgi ya laluka sama'u ya tsallake maliya. mahajjata Dangi na addu'a Allah ya kai ku dawo lafiya mahajjata. ayi aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata. Bayan sauka akan yi harama da sharuɗoɗi na ta. mahajjata Daga miƙati a ɗaura harami a yi niyya kafatan. mahajjata Ba lullube kawuna bare turare aure ma ba za a yi shi ba. ayi aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata. Jama'a kan kaure da talbiya ba zancen duniya. mahajjata
mahajjata a cikin natsuwa ba faɗa da nuna ƙarancin tarbiya mahajjata kowa fata yake ya ƙara wannan aiki lafiya mahajjata dan kar da mutum ya yi barin da ba zai kwasu da ɗai a rayuwarsa ba aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata daga koyarwar annabinmu manzan Allah sadiku mahajjata a cikin rukunai sai batun dawafi dan tuna muku mahajjata ku yi yadda ma'aiki yayi kusa da yardar khaliku mahajjata a cikin sutura game da alwala ku yi niyya ba da kun shagalta ba aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata nan za ka ga kowa yana ta zagaya ɗakin wahidu mahajjata zuwa har sau 7 da sauri amma ba gudu mahajjata nan za a yawaita addu'a bisa koyarwar Ahmadu mahajjata fai sumbatar rukunul yamani da hajrul aswadu na can gaba aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata kowa kankan da kai ga jalla a wannan kewaye mahajjata sannan a yi raka'a guda biyu in an gama zagaye mahajjata da ruwan zamzam za a sha idan aka dace an haye mahajjata daga nan sa'ayi safa da marwa ne na ukun rukunai ba za mu bar shi ba aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata aiki lafiya mahajjata a ƙare lafiya mahajjata in an je can maka mahajjata an samu tsarkaka mahajjata kirji ya haskaka mahajjata alansa ku yi lafiya mahajjata aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata kullum bukari ina karanta inna safa wal marwata mahajjata min sha'airillahi zuciyata sai ta kuntata mahajjata da tunanin yaushe ne zuwa gurin guna zai tabbata mahajjata ya Allah kai nufi in ganne na je na huce ido ya bar zuba aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata a wajen sa'ayi maza da mata manya da yara sun zaka mahajjata wasu na dosar safa waɗansu na doso marwa haka mahajjata kowa na kabbara da addu'a da abin da ya sauwaka mahajjata kowa kwaɗayi yake ubangijin ya yafe maryana ta fargaba aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata rukuni na 4 tsayuwa a arfa ne in kuntuna mahajjata ankon amina safiya mutane an cika tituna mahajjata an taru a nimra maza da mata manya da kankana
mahajjata ayi jam'in azuhur da la'asar wannan taro ba ai irinsa ba ai aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata daga yankin Asiya da 'yan Urubba da ma Afirikiya mahajjata su Amerika har Australia da na Hindu da Rusiya mahajjata da baki da fari da kankana da dogwaye duka an tsaya mahajjata basara ke malami da tajiri da talaka ba za ka ware wani ba ai aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata za a yi tsaiwa tsawon yini guda ba zancen kagara mahajjata wasu za ka ga kuka suke suna daɗa roƙon gafara mahajjata wannan tsaiwa kan tunawa bayi tsaiwar lahira mahajjata nafsi nafsi ake mutum ba zai tuna mata nai da sahibansa ba ai aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata bayan haka sai a yanka hadaya a yi jifan jamratu mahajjata can muzdalifa raguna a kan yanka suka siratu mahajjata a wajen jifa kwa ibilisu rannan zai ji uku batu mahajjata rububin jama'a a lokacin maki islamu ba za ya so ganin su ba ai aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata ba zan tuya ba babu albasa kar in yi khiyanatu mahajjata tilas a batun hajji in hada da batu na ziyaratu mahajjata tafiya birnin da ba kamar duk duniya na madinatu mahajjata da masallacin rasulu wanda haske kamshi banga mai irinsa ba ai aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata lallai a ziyarto habibu tare da sahibai nasa mahajjata assalamu alaika ya rasulu duk salama ayyo masa mahajjata sannan ayi sallama ga duk waɗanda suke daura ta sa mahajjata ƙarshe ayi addu'a amma fakar da a furta abin da bai halatta ba ai aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata mu ma daga nan tashar Afirka TV mun muku addu'a mahajjata alasa ku yi aikin kuma baruru ku tsere dukan sa'a mahajjata ku yi aiki lafiya cikin sukuni babu masawi'a mahajjata kuma ku yi addu'a Afirka TV har abada ta zamsa gaba ai aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata nan zan dasa aya ilahu karbi waɗannan baituka mamallaki gafaru ka gafarta kuskure da dukannin laifuka mamallaki bukari na kyakanta ma ubangiji ka nufaci na tsarkaka mamallaki
mallaki ka cika mani buri a rayuwa in ga na shiga Makka ko a nan gaba ka cika mani buri a rayuwa na ziyarci Madina ko a nan gaba ai aiki lafiya ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata ai aiki lafiya ayo ziyara a dawo